nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ga wanda suka tare mu a yanzu ko kuma suka kunna akwatin talabijin. Muna gabatar da shirin ku bani shawara ne daga nan Afirka TV3 tare da babban malamin mu Sheikh Dr. Muhammad Rabi'U Musa Lemo, malami a kwalejin koyo da koyarwa ta jihar Jigawa da ke garin Gumal a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ina amsawa. To dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci akwai shawarwari da aka bugo aka nema. Akwai bawan Allah da yake cewa malami ba shi shawara idan sun fita wajen aiki suna sallah ne a gaban shagunansu. Limaminsu ko kuma wanda yake jagorantar sallan nan suna tuhumar shi, suna tsargin shi da ɗan yawace kamar yana son ya ce suna ganin watakila yana neman mata. Shin za su ci gaba da bin shi sallah ko kuma ya kamata? To abin da ya kamata a nan idan akwai hanyar da za a canza wani shi ya fi. Amma in babu, dan na ji kama a tambayar yana cewa ogansu kwarai haka ne ma, tabbas oga ya ce. Kaga idan ya zama shine oga gaba daya, kaga zai wahala a canza shi. Yau wato inda ya iya sallar, ma'ana ana samun rukunanta da wajibanta, za a cika ruku'u, za a yi karatu daidai gwargwado, ba laifi da an bi shi sallah. Wancan laifin da yake ba zai sa an bi sallah ya zama sallar ba ta yi ba. Amma inda bai iya sallar ba, ga laifin kuma ga rashin iya sallar, ba cika ruku'u ba, wannan to kaga ba za ka mutumin da ba cika ruku'u sallah ba, ko ba karatun fatiha ko ba wani abu. Amma idan da hanyar da za a ba a canza a samu mutum nagartacce, to shi ya fi gaskiya. Idan ba yadda za a yi, to in ya yi sallah sai ya zama ba laifi dan an bi shi haka sallah ta yi, ba za a ce sallah ba ta yi ba. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To malam, kusan tambayoyin suna zuwa ne daki wayannan sun kira ta waya, wasu kuma sun rubuto yanzu haka. Bari mu dan rage biyu uku a cikin wayanda aka rubuto. Wannan cewa take assalamu alaikum, mu biyu ne a wajen mijin mu, sannan mun gane cewa mijin mu mazinaci ne. Subhanallah. Abokiyar zamana tana son ya sauwake mata auren, ya halatta na zauna mu ci gaba da aure ko kuma nima in ce ya sauwaƙe min? Malam ka bani shawara. Na farko ina ganin malam ga wata waya ta shigo. Bari mu amsa sai mu sake dawowa. Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin ku bani shawara da Afirka TV. Lafiya kalau alhamdulillahi. Lafiya kalau alhamdulillah, ya gida? Alhamdulillah. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Wasu abubuwa da yake kusan yara suna magana a kusa, sannan ko su dan yi shiru don mun dan daina jin kayan da ya kamata. To bismillah yanzu. Ina ji kwarai da gaske, ina ji. Abin da ya shafi na'am, tarewa da iyali. Na'am. Wata na'am. Na'am, na gani.
na fahimta na fahimta. Na'am. Na'am, to yayi, to insha Allah za ka ji shawarar da malam zai bada, to mun gode sosai. To yayi insha Allah. Na'am, to yayi insha Allah. Na'am, malam akwai tambaya da muka ina ga Allah wannan waya sai ta zama ta karshe dan har yanzu masu rubuto neman shawara ta WhatsApp ba su dakata ba tun daga lokacin da muka faɗi lambar da za su turo. Ina ganin wannan sai ta zama wayar mu ta karshe insha Allah, a rufe mana layi. Wannan cewa ta su biyu ne a wajen mijin. Yana neman, kamar sun ci alamu sun bayyana cewa yana neman mata ɗaya ta nemi saki. To idan ita ma ta nema ba ta yi laifi ba, tana son malai ba ta shawara. Gaskiya indai ya tabbata ko kuma alamu masu ƙarfi sun tabbata cewa yana neman mata, ba daidai bane mace ta zauna da wanda yake mazanaci. Ko a shari'a ma ba daidai bane, balantana kuma yanzu a zamantakewa ma irin cututtukan zamani din nan. To amma shi kada mutum ya gina abu akan abin da bai da hujja, ya zama akwai tabbaci. Na ce tabbaci ba lallai zama tabbaci irin wanda shari'a ta bayar wani yadda za a yawa akwai dai ila zargi mai karfi a zannul ghalib. To in akwai irin wannan gaskiya kuma sun nemi ya daina, ko ta hanyar nasiha ko su karan kansu ko ta hanyar wasu ko hanyar malamai ko abokan shi bai daina ba. Tunda mutum yana banna, farko abin da ake so a ja hankalin shi, a hana shi, shine abin da yafi, ba wai kyale shi gaba da yi ba. Da hanyoyin da za a bi da ya daina bai daina ba, to gaskiya ba daidai bane mace ta zauna da mutumin da yake mazinaci ne. Akwai matsaloli a ciki. Shari'a ma hatta wadda take mazinaciya ba a aurenta a shari'a sai in ta tuba ta daina, to sannan ma za a yi maganar ai aurenta. To da haka shi ma namiji mazinaci ba abokin zama bane gaskiya. Na'am malam, Allah ya saka alheri. Mai tambaya da ta shigo kusan yanzu zai ce assalamu alaikum warahmatullah, saboda tun ɗazu malam matan muke ta kawo, to an samu wani namiji shi ma ya bugu ya ce malam matata bata iya magana ba kuma tana bata min rai akan magana, zan iya rabuwa da ita in nayi ta ki canzawa? To bai ta iya magana ba, abu ne a dunkule gaskiya ne. Da haka akwai irin rashin iya magana kila a wani bangaren da za a iya hakuri a zauna da mutum, musamman Allah ya sa an samu rabo da mai kada a yi gaggawar rabuwa saboda wannan. Da haka ya biya hanyoyin da zai bi ya ga in kyakkyawan lafazi tattausa ne ba ta mai, shi sai ya koya mata. Yawa sai ya koya mata. Ko kuma ka san akwai mutanen kuma da halitta ne, wani duk yadda za ka yi da shi akwai, hatta a maza da akwai irin waɗannan wanda in dai za ku haɗu da shi baka iya zama da shi me za a yi faɗa. To in ka fahimci kuma iya zama da shi sai ku daɗe ma ku yi faɗan ba. To da haka yana da kyau shi dai ya tsaya ya fahimci ta sosai, ya karance ta. Idan ya zama na ɗabi'a ta ce irin wannan abubuwa ba wai da gangan take ba, to ya ci gaba da jan hankalinta da me kuma ya hakuri da ita, ba kurin a ce ya kore ta ba. Amma in misali yanzu rashin iya magana a ce kalmomi ne na sabo, hasa akwai irin mutanen da su koyaushe suka tashi magana sabo za su yi, kuma sabo mai girma da irin wannan, kuma an yi mutum da yana, to kaga wannan abu ne mai girma. Amma dai dan irin halitta da me, to a hankali shi ya fahimce ta. In ya fahimce ta zai iya zama da ita. Dan a mutane ma akwai irin waɗannan wanda za ga in baka san shi ba za ka yi wahala kai mu'amala da shi, amma an ka san shi kuma sai ku daɗe kuna tare, har a dinga mamakin wani da wani ta su tare ba a jin kansu. To ya tsaya kai ya fahimce ta sai san yadda zai zauna da ita. Allah ya saka da alheri dakta. Ita mai tambaya ta gaba ba sai mun ambaci sunanta ba, take cewa
tun tana karama tana son karatu kuma tana son ta ga ana magana ta ci gaban ilimi amma kuma da ta tashi aure sai Allah ya bata mijin da ba ɗalibin ilimi ba yanzu tana cikin wani fage na duk lokacin da ta ji mutum yana magana akan ilimi sai ta ji ya birge ta shine take son malam ya bata shawara menene mafita saboda tana ganin kamar haka ka iya kai ta ga sabon Allah subhanahu wataala. Ina fahimci maganar ta. Idan mujarradin kasan shi so ai iri-iri ne. An umarce mu ne mu so junan mu ko na'am to kaga irin wannan so ai ba daidai yake kuma da misali na ga mace ina son aure tana so na da aure ba idan son da take wa malamai so ne na kaunar abin da suke tare da shi na ilimi ba wai so ne na sha'awa ba ko so ne na kaza ai babu laifi a ciki bar ma haka ake son mutum ya zama yana irin wannan ya zama yana son dan in mutum ya zama shi ba ɗalibin ilimi ba malami ba mai sauraron malami ba mai san malami ba to ai ya faɗa halaka da haka amma in so ne irin wanda yake na sha'awa da ta ji mutum yana biya kunin ta tana sha'awar shi ta wannan ta kokari ta neman tsari daga shedan ne kuma yake so shigar da ita wata hanya in wannan ne to ba daidai bane amma in ta ƙara na abin da ilimi kamar ilimin ne yake burge ta ina ilimi ne yake burge ta ba laifi bane na'am to sannan malam shi ma kuma ai za ta iya sashi koma ya zama ɗalibin ilimin ko ya karkada ta tafi kuma makaranta shi ma za ta iya sashi gaskiya ne akwai hanyoyin da za ta iya dora shi akai haka shi ma kuma ya tafi akai amma dai mujarradin so dai irin wanda ake wa kana son wannan dan bawon Allah ne wannan salihi ne wannan ai ba laifi bane Allah ya saka alheri amma akwai wani saurayi da ya bugo dan shekaru 25 yana karatu matakin sakandare kuma yana son hadda alqur'ani shine yake son shawarwari a wajen malam yanda zai samu ya hada ga wannan ga kuma to babbar shawara dangane da abin da ya shafi alqur'ani da hadda shi ne malami kuma malamin da yake ya san alqur'ani din alhamdulillah akwai mahaddata da yawa kuma gwanaye a karatun alkur'ani in suna yi ma sai ka ji kamar laraba ko sun fi larabawa to inda yake in alhamdulillah akwai irin wannan ya samu malami to duk wani kuma shiryawa malamin zai masa fiye da duk wani abin da zamu faɗa na farko zai san me zai tsara mai zai gaya mai lokutan da ya fi dacewa shi kuma in ya tattauna da shi lokacin da yake zuwa makaranta zai ce masa ga lokaci to zai dora shi akai amma babban muhimmi wajen hadda alkur'ani bayan ya samu malami ya koya masa yawan maimaitawa a takarar kuma musamman lokuta bayan sallar asuba bayan sallar la'asar duk lokuta ne masu albarka tashi cikin dare yin kiyamun laili da shi duk lokuta ne da suke sa wannan amma jigo a tafiyar ya samu malami shi kuma malamin zai dora shi hanyar da zai biya haddace insha Allah Allah ya saka da alheri waya ta karshe da muka karba mai waya yake cewa akwai wasu matsaloli da kan dan bijiro na zamantakewa ciki akwai sabani akan tsarin tazara aihuwa matar tana ganin a samu tazara aihuwa shi kuma yana ganin abun baya burge shi wannan tsarin tazara aihuwa har ma shi yake ganin cewa in ma ta kama da shi ya haƙura da bukatunsa na wani lokaci zai iya wannan maimakon a ce an je an yi tunda matakai ne na koyon allura ko soka a shanar dantse ko wani abu dai na biyu wannan ya dan kawo musu kuma dai ina jin har yanzu sabani akan abin da ya shafi mu'amala aure wanda ita tana ganin kamar ana dan shiga hakinta da sauransu so abu ne na da yawa abubuwa ne da ba a bude su kwatafin ladika to amma sai malam ya dubi wannan abun a ba su shawara da alama kuma dukkan su biyu kamar suna kan kallon Africa TV a yanzu to babbar irin wani maganin wannan matsala ma'aurata su fahimci junansu na'am shi yanzu da matar su ne suka fi kowa mallakar abin da za su daidaita zaman kansu ita ta fahimce shi ba wai abin da yake mata ba mugunta ba ne ba kuma rashin so ba ne shi ma ya fahimce ta abin da take nufi ba taurin kai ba ne ko na ba ne idan suka samu wannan sai tsaya su fahimci juna idan suka fahimci juna komai zai daidaita insha Allah ta'ala ya fi duk wani abin da za su yi na gefe tunda har alhamdulillah yana suna tattaunawa ya ce baya son kaza ce kaza to kaga a hankali in suka dai za su iya daidaita haka malam za a ci matsalar su da sauki tunda har akwai tattaunawa ya fi a ce kurin shi yanke hukunci yake in yayi mata in ma bai mata ba ko kuma ita kurin abin da take so za ta yi ko yadda ko bai yadda ba amma tunda har akwai tattauna ni shawara da zan ba su tsaya su fahimci wannan shi mas'ala abin da ya shafi daidaita iyali ko tsarin iyali idan ya zama akwai wata maslaha ta shari'a ba haramun bane in akwai maslaha ta shari'a ma'ana ya zama na ko mace tana haihuwa wata za ga tana shayarwa yaro wata 6 kuma ga wani cikin ya zo kaga
tana fama da ciki tana fama da yaro zai iya zama kila akwai wahala akwai mai sai a ce to a dan dakatar da haihuwar har yaron wannan ya kwari kaga ba zai zama aibi a shari'a ba wata masta kalla ta shari'a ko kuma ya zama in ta samu cikin laulayi haka ta fama wata ma ta ta rashin lafiya to aka kalli wannan in ta haihu ta dan samu lokaci shekara 3 ta dan huta ta kara duk wannan ba zai zama aibi ba to da me kuma za a yi tsarin haihuwa din wannan kuma hanyoyi ne da dama har da ba ma na kaurace kamar yadda shi yake tunani ba akwai wanda ake a zamanin sahabbai al'azlu mutum ya zo maimakon ya zubar da wannan din shi a cikin wannan din matar shi sai ya zama ya zubar a waje duk hanyoyi ne kuma hatta likitocin mu na zamani sun san irin waɗannan hanyoyi din so idan baya son waɗannan magunguna tunda gaskiyar magana mafi yawancin su tunda ni ba likita bane ba zan ce duka ba mafi yawancin suna tare da matsalolin su to idan ya zama na haka ne ka kawo irin jini ya barke ya tsayawa a kasa matsalar jini kaza da to irin wannan ba laifi akwai likitoci wanda kuma suna da wayewa hatta irin wanda shari'a ta zo da shi din sun san yadda za a yi za a ce mace idan ta yi al'ada zuwa kwana kaza in aka haɗu jini za ta iya samun juna biyu in ya wuce wannan lokacin ba lallai ta samu ba to aka ba su irin wannan hanyoyin duk za su iya amfani da shi da haka ne ina da kyau su tsaya su fahimci junansu sai kuma su nemi taimakon masana ta yadda za su samu sai su warware matsalolinsu abin mai sauki ne amma in sun fahimci junansu ya fi komai sauki insha Allah ta'ala na'am malam Allah ya saka da alheri kusan malam saboda yanayin lokaci ina ganin zamu da sa'aya amma Allah ya da malam inda kuna da dama lokaci zuwa lokaci zamu buƙaci a dan dinga shigowa shirin da ma sauran shirye-shirye domin al'ummar tamu tana buƙatan karantarwa dangane da irin abin da kuka ji na tambayoyi da aka kira aka yi baka da baka da kuma waɗanda aka yi a rubuce da ma kuma waɗanda muna kan shiri ake turowa abinda za mu rufe da shi malam akwai sakonni da yawa da suka shafi malam amma za mu karanta mai guda daya Abdulrahman Ilyas daga Yobe State garin Fataskum yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya a cewa malam ina yi mishi godiya akan muƙabala da suka gabatar da Abdul Jabbar Allah ya ƙara wa malam hazaka amin ya kuma sake cewa Allah yana kallon TV yanzu kuma ya ji ba a karanta ba da Allah a karanta to Abdulrahman saranka inuwa an karanta da ma sauran waɗanda suke da sakonni kalan haka ne ma malam addu'i da fatan alheri duka mun gode duk ne ma ina godiya Allah ya saka da alkhairi amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na ku bani shawara na yau sai kuma idan Allah ya kai mu rana ya tayo insha Allahu za ku ci gaba da kasancewa da shirin naku na ku bani shawara a madadin dukkanin abokan aiki musamman Rabi'u Ibrahim Yusuf da kuma Uthman Muhammad Alhassan sai Ahmad Ishaq Yunus sai kuma Abdallah Umar da dukkanin waɗanda suke bada gudunmawa ta bayan fage ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam nan ku bani shawara yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga mu nan cikin shirin nan ku ba